tafiya. Yawa to duk wanda yake son yi mintin NFT din shi idan ka tashi kira na ake yi to zaka zo wannan gidan na ƙarshe browser naka kenan. So already ni da yake dama na yi sacin sai mutum ya yi sacin pulse din shi in kana da shi kai in baka da shi sai kai. Yawa to. To network yauwa da ya shigo zaka ga ya kawo ka nan. Yana kawo ka nan guraren sai ka taɓa wannan layukan guda uku gasu nan. Kana taɓa wannan layukan guda uku. Gashi ne inda aka sa. A'a ban gama ba. Pre-market ɗin nan da ka taɓa wurin pre-market ɗin nan. Shikenan za su ce kai boca. Matsanan mana kar bidiyon yayi tsawo bari in bashi haka nan. Shikenan da ka taɓa nan gashi nan za su kawo ka sai ka taɓa. Ni yanzu na riga na yi tawa za su ce na san bani da shi ka gani? To Allah ya samu dace.